masu kallo na ku zama alƙalai kuma kar ku duba ni din, a'a ku dubi darajar wannan wata da muke ciki, wata mai alfarma, ku yi adalci. Shin ina da gaskiya ko ina da laifi a cikin wannan al'amari? Kafin na fara, ina mai neman yafiya ga dimbin al'umma duk wanda ya ci karo da bidiyo na jiya sakamakon bacin rai da zalunci da aka mun da nayi wannan ashariya ne wannan zage-zage. Dan Allah jama'a ayi hakuri, ina neman afuwa. Jama'a, na taso daga jihar Nasarawa lafiya, na shigo Akwanga, na bar Akwanga zan zo Jos, aka kira ni a waya akan cewa jibi za a fara rabon kayan abincin nan na mutane na da na tiktokers dina kenan. Okay, sai na tsaya a Jos, na kwana a Jos da safe sai na shigo Kano. Dama Maiduguri na nufo, sai hanyar ta canza mun sakamakon kirana da aka yi, sai na zo Kano. Ina zuwa Kano kashe gari, dama shine taron. Na zo gurin misalin karfe 10 da wani abu. Alhamdulillah na ga dandazan mutane yan Kannywood, wasu ma wanda na dade ban gansu ba, akwai waɗanda ma ban taba ganin su ba sai a wannan rana. Da wannan nake sake godewa shi super coordinator wato Nuhu Abdullahi, Allah ya saka ma da alkhairi. Kai abinda a masana'antar Kannywood da yawa akwai waɗanda sun samu dama da yafi naka, amma ba su yi irin abin da kai ba. Na farko, kai baka ware wai waɗannan su ne kake tare da su ba, baka ware cewa waɗannan su ne masoyanka, waɗannan su ne ba sa son ka ba. Ka sa aka yi list, duk wanda da sunansa a list din nan ya zo ya karbi shinkafa, ba buhu ɗaya ba. Akwai wanda ya samu buhu 5, mai buhu 3, mai buhu 2, it depend on capacity ka. Alhamdulillah, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Wallahi da a ce waɗanda suke da makami da waɗanda suka samu dama a masana'antar da za su yi irin abin da kake yi, wallahi tallahi da an fi ƙarfin a fito ana ga ɗan Kannywood nan da Allah ga account number a taimaka mar. Allah ya saka ma da gidan aljanna. Okay, na zo gurin ina tsaye a bakin gate ina waya. A nesa dama na hango Tijjani Asase yayi parking yana zuwa, so ni sai na ɗan yi gefe. Ina tsaye ina waya, kawai sai na ji naushi, duka naushi sosai fa, da ya kutufe ni a nan. Kuma kun san akwai azumi, duk wanda yake da azumi yana lakin ɗin abubuwa da dama a jikinsa. Sai na yi ta maza dai na jure, don so nake na juya ma na ga waye. Ina waigawa, ya already ya sake kawo min hannu, sai na kama hannun na ɗan janyo shi, da na naushe shi a nan, shine sai ya faɗi. Faɗuwan da ya yi, wallahi jama'a, a tsakanin babura ya faɗi. Ina da damar da zan iya, sau ciki ne a kafata, wallahi ina da damar da zan iya tattaka fuskarsa. Amma abu biyu na duba. Na farko, muna wata mai albarka, kuma kariya ce. Wannan naushin da na marma kariya ce, wanda kuma ibada ne. A addinin musulunci ibada ne idan aka zo a kashe ka ko a jima ciwo ka kare. Wannan naushi da namar guda ɗaya ya faɗi, wallahi kariya ce. Ban tattaka mar fuska ba, ya tashi. Da ya zabi da ya tashi, mutane sun riga da sun zo. Mutane ne da yawa a gurin, su Baba Ari, su waye, su Daushe, yan fim din mu, su Garzalimi ko su Isa Feroskan Presto, mutane da yawa. Da aka shiga tsakanin, daga bisani wai sai ya je ɗauko irin bulo ɗin nan, bulo, wai zai zo ya buga min. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da na san zai je ya ɗauko bulo, da lokacin da yake ƙasa, da na mummurje fuskarsa wallahi. Sannan na manta ban faɗa muku ba, abu na biyu da yasa na ƙi lokacin da yake ƙasa na illata shi, taron waye muka zo, mun zo taron Nuhu Abdullahi coordinator. Idan wani abu ya faru a gurin nan, taron nan ya watse, ni record ɗina ne zai lalace. Wallahi tunda nake masana'antar Kannywood ban taɓa faɗa ba, sai jiya. Kuma wannan ma kariya ce, dole zan kare. So da ya tashi, da ya zo da bulo, na ce a kyale ni a barni da shi minti 2. To mutane dai manya kaza waya mutuwa tashi, aka shiga da ni ciki. Jama'a, kamar yadda na faɗa ba, kar ku duba ƙiyayya da kuke yi min, ku duba Allah, ku yi adalci.
dan Allah dan annabi me aibuna me laifina? Kawai ina tsaye mutum ya zo ya naushe ni da azumi a bakina, ai kisan kai ne, kashe ni yayi niyan yi ai. Magana fa ta gaskiya kenan. Sannan kuma Tijjani Asase, magana ta ƙarshe a kanka. Kai yanzu kana ganin ba tonan asiri ba ubangidanka rarara ka tona wa asiri ba? Abun kunya kana tare da rarara ba kwa rabuwa tufo, kai ne na hannun damansa, amma ka zo karɓan shinkafa buhu ɗaya da naira 10,000, na ga an baka 10,000 ma. Dan Allah, yanzu kai ba rararan ka ɓata suna ba? Me hakan yake nufi? Baya muku kenan. Of course, na rantse da Allah ina level ɗinka, in na zo na karɓi abinci a gurin nan Allah ya tsine mu. Sannan ina mai tabbatar ma ka sani, ni ba irin ka bane, ba shinkafa buhu ɗaya na zo karɓa ba. Wallahi na al'ummata, na tiktokers, na 'yan tiktok ɗina, wallahi abin da ya kawo ni kenan. Ka sani, ni ba matsiyaci bane. So na fi ƙarfinka. Wallahi I repeat, na fi ƙarfinka. Kuma ka ci albarkacin abu biyu. Azumi muna watan Ramadan, sai kuma bana so ne abinda dan da na mummurje ma fuska da yanzu ba wannan maganar ake ba wallahi. So ka kiyaye duk abin da zaka yi a rayuwarka, ka yi shi akan gaskiyarka. Wallahi babu wani dan adam da ya isa ga bayanka. Kuma ni kaina gaskiyar ce ta cece ne a wannan gurin. Ba dan haka ba ai abin da kai niyan yi min wani abu ne daban ai. To na fi karfinka wallahi. I repeat, na fi karfinka. Wallahi kai karamin shege ne. A fim kake fitowa a dan daba. Mu kuma ka je ka tambaye record din mu. Kawai an riga da an tuba, an girma. Tunda ba yara bane mu. Duk wanda ya haura shekara 40 ba yaro bane. Wannan ita ce gaskiyar magana. So masu kallo na, yan comment da kuke zagi na, ku sani kuma duk wanda ya zage ni akan wannan issue, za mu tsaya da shi a gaban Allah kuma da larabci zai faɗi hujjarsa me ya haɗi na da shi. Wannan fa ba ni na faɗa ba fa. Alƙawarin Allah ne, sai Allah ya yi wa kowa hisabi. So akwai wannan rana. Shi yasa na rantse da Allah, ni a social media idan naga mutum yana zagi na akan abin da bai ji ba, bai gani ba, bai san menene silan abin ba, wallahi tausayi yake bani. Wallahi. Kuma shi yasa ni in ana zagi na ma daɗi ma nake ji. Saboda na riga da na san sakamakon ƙarshe, ai ba farkon ba ƙarshen. So mu jira. Yawwa, ina yi kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.